inna lillahi. Ka duba wannan mahaukacin mutum da ya san asalin shi da bai zo bola yana tsinta ba. Allah ya kiyaye. Asalina ban san asalina ba. To asalina ni waye mana zo mana ka sani Na san ka mana, na san ka, lalle na san ka. ni waye Mahaukaci ne ma, ai duwan da ya ga wannan shirin na kai ya na hauka ne. au ni din ko Ai kai mahaukaci ne ai. au ni dama ni ne mahaukaci Au da kai mahaukaci ne kuma ba ni waye wane ne ni waye sani mana sani ko Yawa. ya gida ya kake Lafiya. ka gane ni Na gane ka. ni wane ne Ya? ni wane ne Ai kai ba kowa bane kai mahaukaci. ni din ko Mahaukaci ne kai ga hutace ba. ni ko Kai mahaukaci. na gode ma Allah yau na san asali na ni mahaukaci ne cikakken mahaukaci dan burau ba sai dai wani ba kai ba